kuna nihi matan ku biyu, ɗaya na aiki ɗaya ba ta aiki, wadda ba ta aiki sai kuma ta haka nan ita ba wani ɗan abin da za a bata, sai dai ta rika jin kamshin turaren kamshi a ɗakin waccan, duk wani sabon zane ta ganshi wajen wannan. Kai ka san ba kai adalci ba. Mace tana aiki ɗaya ba ta aiki, na hida abubuwa hudu da za a rike mana aiki. Yanzu in ba ta kaɗai na aiki ɗaya ba ta aiki, akwai abubuwa guda hudu na ta faɗin suna. Abu na farko shine ko dai ka ce ba ita mai aikin duk idan ta dawo an ba ta albashi ƙarshen wata ta rika san mata wani abu, kamar ta ba ta 20% ko 30%. To jama'a wannan aikin da kuke magana, ita ho mai aikin tana da kudin canza labulbuli, canza leda kasa, sayan turaren kamshi, ko ba ko gano wannan ba, sayan zane sabo, sayan kaza dan kunna sarka takalmi, bayan kuma in zaka siya kuma ka sayar da ita kuma ta kara makanta, ita kuma waccan babu. Ai yau da gobe dole kai ma bakinka sai ya rika karkata inda kake dan lasawa, kuma sai ka rika zuwa inda ke da kamshi. In kai baki gidan da ke da kamshi, ba inda labule ya koke ba a gane kalar shi ba, sai an je karshen kubaka sannan za a gane kalar labulen ba zai yiwu ka ce haka nan ba. To duk in an yi salari sai ka sa ta dan rika bata wani abu irin 20% ko 30% tide. In aka ce ba a yadda ba, ga hanya ta biyu shine duk lokacin da aka yi ita waccan salari, to sai kai ka rika ɗaukar kuɗi kana ba wannan, ko da ba su kai yawan na wancan ba. Wata tana ɗaukar naira 100,000 a wata, ita kuma wannan mara aiki sai ka rika bata 30,000 duk ƙarshen wata. Kaga 30% kenan. In wacce ta ɗanyi wani abu, ita ma sai ta ɗanyi wani abu. Allah bai ku daina irin wannan. In kuna haka sai ku fahimci kamar kuna tsoron matan ku daina. Wace yan waccan ta gane, wayan waccan ta gane fa. Ba haka bane ba, ba haka bane ba. Yubugun ka za ta yi, bugun ka za ta yi. Ai zama za a yi da wajewa. Abu na hudu na uku shine yadda wannan ke aiki, ita ma waccan ka samun mata aiki. Ito ga abubuwar dama za su samu mata na aiki, zai ta nani ko ta cleaner ko ta kaza, aiki ne. Kai kuma daga sannan ka zama mata biyu amma kaza biyu ta kasa romo. Lahiya lau da kai da mai shagon unguwa ku dama bai da aure, shi ke baka bashin halawa da kuli kana ci tare, za ku rika hira har su dawo. Dole haka za ka dinga yi. Abu na hudu shine sai ka lissafa wannan annual nawa ake bata, annually nawa ake bata. Idan tana daukar 100,000 sai zama nawa ne kudinta a shekara, 1.2 ko, to sai ka dunkulo 1.2 sai ka ba wannan, ka ce ga capital ki jajari ki ci gaba da sana'a na hita. Shi mijin mi wai tabbata yake shi mutum ake me yake san wannan kudin, to ni na ruwa na ni na sa aikin da yake yi ne ni. To me ya zaɓi cikin wa'annan kudin sai ya aikata. Amma ku tsaya, ku kuna nihi matan ku biyu, ɗaya na aiki ɗaya ba ta aiki, wadda ba ta aiki sai kuma ta haka nan, ita ba wani ɗan abin da za a bata, sai dai ta rika jin kamshin turaren kamshi a ɗakin waccan, duk wani sabon zane ta ganshi wajen wannan. Kai ka san ba kai adalci ba. Ka dai sallame ta. To na biyar kuma duk ba a san shi, yadda waccan ba ta, ita ma wannan ta aje a zo a tsugunna. To kuma duk ba a san wannan ai, ba wanda zai so wannan. Shi yasa kawai ka roki Allah ka zama namiji mai kuɗi, ka rika biya musu bukata. In ba ka da su, kayi tsakanin nema da addu'a baka samu ba, ka rika sassauta ra'ayi, ka ci gaba da hadda Qur'ani, kana istighfari, kana salatin annabi. Allah ta'ala ya kare ka daga ciwon zuciya da hawan jini.